kada ka manta kama Yayya TV subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa ka kai shi all domin samun zafafan shirye-shirye na. Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa Yayya TV. Kamar yadda kuka sani, bidiyon mu yau zai muku bayani ne akan application ɗin da ya fi kowanne application a duniya. So yan uwa, ina mai baku hakuri da kun ga na yi kusan sati biyu ban ɗaura bidiyo ba, wallahi ayyuka ne suka ɗan yawa, su abubuwan makaranta da kuma abubuwan program da nake yi ne suka ɗan rike muku, amma insha Allah yanzu da na dawo ina tunanin zan ba ku mamaki, za ku ga abubuwan da ba ku yi tsammani ba. Dan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel nawa ta Yayya TV, da Allah kada ka manta, idan ka ɗan yi kasa za ka ga inda aka rubuta subscribe ne alamar ja, ka ɗan danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun alamar kararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryen Yayya TV da zarar na ɗaura. Sannan kuma idan bidiyon ya maka dinga yin like domin YouTube su dinga yaɗa mun bidiyoyi na, sannan kuma ka yi comment in akwai wani matsala. Ba tare da na cika ku ba, zan je in nuna muku application ɗin da nake gaya muku ya fi kowane application a duniya. Da farko dai za ka buɗe wayarka ta Android kamar yadda na buɗe haka, sai ka je wajen Google Play Store. So da farko idan ka je wajen Google Play Store, idan ka shiga Google Play Store, inda alama ta sacin na saman nan, idan ka danna haka sai ka je kai sacin na easy. Idan kai sacin na easy sai ka sa Quran. So idan kai sacin na easy Quran, kai sacin na Qur'anai, to zaka ga ya kawo ma Qur'anai kala-kala nan wajen. To na ɗaya na biyu wannan shi zamu ɗauka. So idan muka shiga na ɗaya na biyu wannan, so kun ga da yake ni na riga da na yi downloading na app ɗin ma a cikin wayana. So idan kai baka yi downloading ba, za ka iya tafiya ka je kai downloading nashi. Gashi nan dai muna gani mutane 5,000 ne suka yi downloading nashi, kuma 4K biyu ne dai wanda ba sai abin nan ba. Gashi nan dai muna gani. So da farko dai yanda na yi downloading wannan, zaka buɗe, zaka yi open nashi kamar haka. Bayan ka yi open nashi kamar haka, za ka ɗan jira ya ɗan buɗe ma haka. Idan ka ɗan jira shi, dole in ka buɗe zai ɗan yi ma tsaye. To idan ka ɗan jira shi ya buɗe ma haka, to abu na farko da muke so ku gane, ku sa mana ido a nan wajen. Gashi na abu na farko Qur'ani ne, za ka danna kan Qur'ani haka. Idan ka danna kan Qur'ani haka, ga sura a nan wajen, za ka danna kan surori. To gashi nan za ka zaɓa surar ranka a nan wajen, duk wani suran da ka san suran ka ne za ka iya zaɓa a nan wajen ka zo kai karatu. Da farko mu bari mu zaɓa suratul Fatiha. So kun ga da yake talla suke nuna mu. Gashi mun zaɓa suratul Fatiha, za mu karanta abu mu. Kaga alal misali yanzu a nan wajen bismillahir rahmanir rahim, wannan idan ka karanta za ka iya danna nan wajen, zai dinga kai ka gaba. Wannan aro guda biyu na ƙasa na gefen dama nan za ka danna su, zai dinga kai ka gaba. Idan kana so ma ba tare da ka karanta ba, za su karanta ma, amma kuma da dalili sai ka siya, za ka bude data. Kaga kamar yanzu da na bude mai suka, do you want to download sura an-insan, kaga an-nisa, sorry. So sai ka siya. Nan wajen kuma kawai dai kun gane yayi. So shi kuma alama mai titi guda biyu a ƙasan nan, in ka danna haka, in kai haka zai dinga yi ma zoomin na rubutun ka na karatu abinka. Kaga idan ka danna haka, za ka dinga yin zoomin na karatu, kana karantawa abinka. Shi kuma alama kamar setting na sama wannan, idan ka danna shi haka, translate ne, kun gane, za ka danna kan translate din haka kan shi garin. So kun ga kana so za ka iya mayar da shi Italy, Spanish, kasuwan Chinese, Dutch, Indonesia, Mali. Amma da yake ni na yanzu akan English yake, akan United States ne, kun gane. To shi kenan, bari mu back mu je kuma na biyu. Kun ga nan surori da yawa ne, za ka iya zaɓen na ranka. So shi kuma application na biyu da zan muku magana akai, shine application na Qibla Direction. Abu na biyu da zan muku magana shine Qibla Direction. Kun ga wannan abubuwan Qibla ne, kun ga WS, WN, WN, NEESES. to kun ga abubuwan nan duk shine. Kaga yanzu haka ni ya nuna mun na Maiduguri ne, ka gane. Idan kai kana Kano, kana Italy, in dai kana a cikin Najeriya ko kana kasan waje ne, in kai sacin na app wannan, to zai nuna ma cikin anguwan da kake. Ka gani ina Maiduguri ne, ya nuna min garin da nake.
za mu yi back mu je kuma abu na biyu mu ga me ya kawo mana. Na ga kuma kaga lokutan sallah ne, to kun ga fajir, kaga fajir sun zuhur asar maghrib isha, to ka gani wayannan duka lokutan sallah ne, ga time nasu kuma sakiya. Sallan fajir ana yin shi karfe 5:19, azhar ana yin shi abin nan kamar me zan ce ma ne, ga sunan dai gaba daya dai. Na isha ana yi 7:20, gashi nan gaba daya dai zaka duba lokutan sallah idan yayi. Wayannan kuma sunayen Allah ne, to su kuma wayannan sunayen Allah da kuke gani, in kana so ma zaka danna ma voice na, kaga kamar yanzu wannan Allah ne, zan iya dannawa kai haka Allah, kaga idan bana gani kaga sorry Allah ne haka, kaga zai dinga kama. Idan kana danna wannan aron al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaimin, so kun ga zaka iya danna nan wajen zai ma voice. Sorry da Allah, yan wasu wannan da damuwansu. So kaga idan kana so zaka iya dannawa ma ya ma voice na kama sunayen Allah wannan. Nan kuma kalandar hijira ne, ga sunan da nan kana ganin su, kaga ne da na sabon February ne an nuna min daidai. Nan kuma Ramadan kalanda ne, kun ga yanzu za mu yi Ramadan kaman April ne nake ji, amma bari mu gani ne. Ramadan namu kamar yawa April, daga 13 April 2021 haka za mu yi Maiduguri, haka za mu yi Ramadan namu. So yan uwa kun ga yanda daɗin application ɗin yake. Idan ka manta ka daɗe kana bibiyar wannan channel nawa ta Yayya TV baka mun alamar subscribe ba, so ina roƙonka da ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa domin sanar da kai samun shirye-shirye na da ƙararrawa.